faɗa ba. Kowa da burin da yake so dai ya cimma manufa. In har kana son nasara to kar ka kyashi kowa. Ya hayyu ya qayyum Allah kai na kaiwa kokana. Nasara ka ban dama nazari cewa duka tsara. Domin cikar burin raina zan iya komai. Hadarin da ke a cikin tafiyar ajali da tanzo. Ina muka kare mu tafiyar ajali. Tafiyar ajali, ajali, tafiyar ajali. Wani ka gani nan, menene nan? Magana wa akai. Yau gare nan wayo. To ko ma menene nan gurin, ko ma menene yanzu magani ne zai. Ni za mu iya shage noma da babban gida. Magana wani kai baka ji hala. Akwai rainin mai hawan gauri saboda Allah da Annabi. Magana wani kai. Wace kana iya karuwa gaba ka tantance mutum ne ko aljanna? Eh. Allah ya baka hankuri. Dan duniya hayakin ta baka ce kai ne. Allah ya baka hankuri. Wallahi ban san kai bane. Da na san kai ne wallahi ban matsayawa. Dan Allah kai hankuri. Haka ji malam yawo. Lalle tab dole sai na hukunta ka. Dan girma Allah kai da ka aikata. La ilaha illa dan wai Malam Ya'u ne. Malam Ya'u alhamdulillah. Kai Malam Ya'u ya haka Malam Ya'u. Me waru? Wallahi tunanin ba ka gani. Wa? Wallahi ba iya ganewa. Kai. Wallahi. Kai da wa haka? To Allah da iko ni dai naga ina ta gudu. Ina ta gudu. Wallahi na kasa tsere ba talikin. To kuma ga hitila kunni. Ha? Ashe to gudu da kai. Hitila ce a kunni. Shi yasa na kare ni kasa tsere. Subhanallah. Wallahi. Amma ina ganin wane ne? Kebi. Wallahi tunanin ba. Shi ne Kebi nan. Wallahi kana ji. Mutanen mu saura suna can ko? Shugaba Araba ya kamata mu. Kira usur, sa usur. Ina zuwa. Bari mu bi ta nan. To shikenan. Ku bi ta nan. Mala Ya'u kana gane gida yanzu? Kana gane gida? Wallahi ni na manta ta inda mun ka bi wani. To ga samu ne mai jagora. Da Allah ku taimaka mun. Wa Allah ga kare hitila ga hannu. Kuma ni da shi wallahi ban iya ko wallahi ni da ban iya koma da shi. Allah kai ni koma. Akai ni gida da girma Allah. Ta yanzu kana ji mu bashi agajin gauga ya kamata a yi. Mu fara bashi agajin gauga kan mu je wurin yawon neman shi. Duk inda yake sai mun zakalo shi. Insha Allah to tashi. Tashi. Akwai mutanen tashi. Malam ya me Allah kare shi. Wallahi haba.
mu bi ta nan ku bi ta nan ta ina ya bi ina kuka ga ya bi wallahi ni dai na ji ne cikin buhu wallahi to Allah ya taimake ka kai tafiyar ajali tafiyar ajali tafiyar ajali tafiyar ajali ban yau shiri ba kuma ban sani ba ashe lokaci yayi ba ni son ban kwana ɗauke muke nema ilahu kai yau mafita ni da yabon da ke raina na barwa kaina na barwa kaina duka sirrin da ke zuciyata sai ku yi haƙuri dangina ne ba zan faɗa ba kowa da burin da yake so don ya cimma manufa. Wannan rashin lafiya ta mai mata tana damuna. Shora kishi daɗi ya za a yi. Duk matakin da ya dace a ce ya dace kin ɗauka. Kin ɗauka ran kishi daɗi. Amma har yanzu Allah bai sake ijaba ta ba. Mu ko yanzu ba gajiya ba za a yi ba. Kai za a yi har Allah ya kawo sauki. Wa alaikum assalam. Ranka da da yalo. Sannu rubiya. Amma ana ta faman gyaran maganin kenan. To ya zan yi ni kamar ni Allah ya nufa sai na yi wannan. Haba umma, karfa ki manta cewa ke ma fa mata ce a gurin sarki. Saboda haka umma ke ma fa sarki ce. Kina da ikon da zaki saka a miki aiki kowanne iri ne. Umma duk ina fada wansu kenan. Da sauran haduman gidan tunda na dawo ban ga kowa ba. Me ke faruwa? To kamar a yanzu dai ni ce hadimar gidan nan. Tun da mai martaba ya kamu da rashin lafiya. Ranar da ya cika sati ɗaya ya kori kowa ya sallami kowa a wannan gidan. Idan da rabon za su sake dawowa, to za su dawo. Idan kuma rai ya halinsa, a rasa yadda za a sha Allah. Wannan shi ne dalilin da yasa baka tarar da kowa ba. Allah sarki, Allah mai yin yadda ya so. Ya Allah muna tawassuli da sunayenka ɗari ba ɗaya. Allah ka ba mai martaba lafiya. Tafiyar ajali, tafiyar ajali. Umma bara na shiga na duba shi. Tafiyar ajali, tafiyar ajali, tafiyar ajali, tafiyar ajali. Ban yau shiri ba, kuma ban sani ba, ashe lokaci yayi, ba ni son ban kwana. Kamare ni mana, in ka mare ni shi zai tabbatar min da cewa sigari ta yi ni muhimmanci a gurinka. Are me ya biyo ni hannun? Wa ya faɗa miki ina nan? Har za ki biyo ni a nan. Ni za ka ma wannan tambaya, Kabiru. Duk inda za ka shiga, sai na nemo ka. To ba ma wannan ba, me ya faru baka zo gidanmu ba har kwana 3. Haba Harira. Kin manta abin da gyatuminki ya ce, har ni zai ma gori na kuɗi, wai ba zan aure ki da sai na je har na nemi kuɗi a gurina. Haba. Kabiru? Haba Harira, so nawa nake gaya miki ba na son kina faɗin sunan nan. Duk lokacin da kin ka faɗi sunan nan sai in ji awo kina zaki na. Ya kamata ki sake min suna. Haba. To da wani suna kake so in kira ka har in ba ka son Kabiru?
haba Harira. Kebi. Idan kika kiro da kebi ya isa. Kalma biyu ce kacal. Idan kin ka faɗe ta ko ke ba za ki walsar da bakin ki ba. Kebi, haba. To naji idan har na kira ka da kebi. Na amsa tambayar ka. Me yasa kwana 3 baka zo gidanmu ba? Haba Harira, har kin manta abin da gyatumin ki yace mini. Ni za ya magori. Wai idan ina son ya bani aurenki har sai na je na bi kuɗi da gomina. To na ji Kabiru ko in ce kebi idan har ka nemi halalinka shi zai sa ka rike shi da muhimmanci. To shi ke da naji tashi mu je na rarka ki gida amma don Allah Harira ga da ki ƙara zuwa nema na kin ji mu je na rarka ki. In san samu ne zan so ki gaya mana yadda zaman su ya kasance da matansa guda 3 nan da suka kasance tare da shi har zuwa lokacin da suka rasu, musamman yadda aka yi musu kisan gilla kuma kisan mai tafiya da salo iri daya. Labai dan Allah ku ya haƙuri, ni aiwu ma zan koma, wallahi na haƙura da aiki. Assalamu alaikum. Yawa yaya Nasir, ka ce in ka dawo za ka gaya min da shi ido na zai buɗe. Haka ne ƙanwata, kar ki samu damuwa. Insha Allah da wuri za ki ji sauki kuma idanunki za su buɗe, za ki kama kallo ganin komai kamar da kowa ke gani insha Allah. Kin ji ko? Yaya Nasir, yanzu Allah ya san ina cikin wannan yanayi na rashin gani. Ban yau shiri ba kuma ban sani ba. Haka ne gaskiya, amma ki sani Allah ya fi ki sanin halin da kike ciki. Ki ƙara haƙuri, mu kama addu'a, insha Allah Allah zai yaye cikin lokaci. Kin ji ko kanwata? Ki ƙara haƙuri. Ba ni son ban kwana, ɗauke muke nema ilahu kai yau mafita. Ni dai abin da ke raina na barwa kaina, na barwa kaina duka sirrin da ke zuciyata. Sai ku yi haƙuri dangina ne ba zan faɗa ba. Allah taimake ki. Gani na ji an ce kina kira na. Nan ke daɗi, Allah ya sa ba laifi ne ba. A'a waziri, ba kai komai ba. Dama na kira ka ne akan rashin lafiyar mai martaba. Tafiyar ajali. Kana ji, na kasance cewa mai martaba yana da kafiya idan ya kafi akan abu baya canzawa. Kana ganin idan muka gayyato 'yan bori bai fi jike-jiken da muka yi ba, in dafa wannan in jika wannan. Kuma fa Allah ya taimake ki, wannan ba ƙaramin tunani ba ne. To amma fa ko abun da ya fi 'yan bori aka gayyato a gidan mai martaba, kin fi san dole su zo. To amma na ki hasashe, kina ganin shafar aljannu ce? Babu tambaba, shafar aljannu ne. Don haka ka zama cikin shiri, ko yaushe zan baka umarni ka gayyato mana su. Daga nan har lokacin da zaki ba mu umarni zan zamo cikin shiri. Allah ya taimake ki. Allah ya taimake ki.
ka sani na faɗa ma ba zan taɓa baka auren 'yata ba har sai ka nemo kuɗin da suke na gumin halak ɗinka. Na faɗa ma kuma daga yau sai yau kar in sake ganin ka gurin 'yata. Da kai da kake tamamin haɗa haka. Da ni da ita. Kake tamamin zufa haka kuma har da akwai a hannu. Da ni da ita. Ta zo matashi hankali. Banna ya ta yi a ce ba ita ba. A ce ita. In ba ita ko menene a ce in banna hanka a ce akwai ta yi. Saboda Allah da Allah ni dai za a zaba ka tsala cikin karkara. To yanzu malam yau ina ne zaka haka? Wallahi kasuwa ni da ita. Kasuwa? Wallahi da gaske. Kasuwa da kai ta isa. Wallahi na gaji. Komai an ka ɗebo a ce ita. Komai an ka ɗebo saboda Allah a ce ita. Ya aka so in wallahi sai na sai da ke duk uban da muke tsaye sai na sai da ke ba kuka zaki ba ki yi laho kan muminin jaki wallahi kasuwa ki ni ina baka dama ka sai da akuyan nan ne ka sai da ita ban ji ba ka sai da akuyan nan ne ka sai da akuya dan ne banza wannan garke da awakin gidan jatau ne shege banna ne da su saboda haka ka sai da ita in je sai da ita ka sai da ita saboda kai mara mutunci kawai ka ce sai to na fasa ka fasa na fasa sai wa wallahi na fasa sai da ita ban sai da ita shawara face ne baka ai sai kai shawara ciwo na fasa ka fasa na fasa na fasa ai ba za ka kawo kirje tana ba kai da ma sakin tana ita ta gida amma na fasa da ita na ni sai na je na yawo to gari na gama gallafiri na da bilimbitu wata cikin gari ta raka ni na fasa baka gaji da fada ba dama mu duk tashi hankalin da za mu wani abu mu gani ba dama duk irin kunne algungumai to na daga ta baka shawara sha sai ka yi halin ni kaga ma yanda ne na baka shawara baka dinga da kai na fasa zuwa zai aje abuta sai ta shekara 10 nan gaba ta haifar min ɗaya. Haɗarin da ke a cikin tafiyar ajali da ta zo. Haba Kabir, ya za ka zo ka tsorata ni? Yanzu idan na ji mu, kai ne za ka je gida ka ce musu kai ne ka ji man. Wani na a ce na ji miki, ai ko me ji miki ni gani ke ko bai yiwa gare ni. Kai duk mutum na neman ka. Dole sai ya zo cikin daji. Harira kenan kake manta nan wai surrounding area ta ne. Ba dan mutum ko kwaro wanda zai zo ya zauna har inda nake zama. Ban gan shi ba. Kawai sai dai in na kyale shi. To me yasa ban gan ka ba? To kake manta hadi ne sarkin wannan wuri. Ko kin manta ne? To dai duk ba shi ba. Yanzu dai na zo ne in duba kai in ga lafiyanka. Yawwa Harira lafiya launiki. To zan koma gida ga a neme ni. Dan haka tashi ki mu ƙara in rakka ki.
tafiyar ajali, tafiyar ajali, tafiyar ajali. Ban yau shiri ba kuma ban sani ba, ashe lokacin yayi ba ni son ban kwana. Ɗauke muke nema ilahu kai yau mafita, ni dai abin da ke raina na barwa kaina, na barwa kaina duka sirrin da ke zuciyata. Sai ku yi haƙuri dangina ne ba zan faɗa ba, kowa da burin da ke so da ya cimma manufa. In har kana son nasara to kar ka kyashi kowa, ya hayyu ya qayyum Allah kai na kai wa kukana. Nasara ka ban dama nazari cewa duka tsara, domin cikar burin raina zan iya komai. Haɗarin da ke a cikin tafiyar ajali da ta zo, ilahu ka kare mu. Tafiyar ajali, tafiyar ajali, ajali, tafiyar ajali, ajali. Tafiyar ajali, tafiyar ajali.